ko kuma ta yi assalamu alaikum alaikum assalam wallahu ahad da kuwa ƙarsu mana wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ba ni na dau wannan wayar ba na rantsi da rabbil izzati wallahi ba ni na dauke ta zafi lokaci guda ina ga wannan ai ba wani abu bane dan na ce mahaifin ke je ya risina a gaban mahaifiyata ya bata hakuri hakan fa ba yana nufin wulakanci ko kaskantar da kai bane kaskanci ne Safras kuma wulakanci ma mafi muni kana son ka nuna mini cewa mahaifiyarka ta fi mahaifina saboda tana da abin duniya a'a ni ba haka nake amma idan ba haka kike dan Allah ki haƙuri ni har kin san ina son ki ba zan rayuwa ba dan girman Allah amma so ba zai rike min ba wulakanci Rufaidah Yogurt madara ce mai ƙara lafiya a cikin jiki. Rufaidah Yogurt madara ce mai daɗin gaske. Muna da fresh milk, da sugar milk, da ice cream, da har da biredi. Branchin mu yana nan ko'ina a Najeriya. Ka tabbatar da kammaki naka na Rufaidah Yogurt abin alfaharin al'umma, abin jin daɗin rayuwa, abin more rayuwa. Ka tabbatar kana tare da iyalinka wurin shan Rufaidah Yogurt. Wanda Rufaidah Yogurt tana ƙara kaifin basira akan yara ƙanana. Rufaidah Yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Ka tabbatar da cewa ka mallaki naka Rufaidah Yogurt. Ba sai ka sha wahala ba wurin yawon neman Rufaidah Yogurt. Muna da branch mu a ko'ina a faɗin Najeriya. Lallai Rufaidah Yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Hukumar NAFDAC da kanta sun dangwala ma kamfanin Rufaidah Yogurt. Lallai Rufaidah Yogurt yana nan a ko'ina a Najeriya. Ku dai ku tabbatar da ku da iyalanku kun samu farin ciki ta hanyar Rufaidah Yogurt. Rufaidah Yogurt madara ce wadda hukumar lahiya ta tantance da ita. Muna da branch a ko'ina, kuma kana iya kiran lambar wayar mu za mu iya kai ma ita a ko'ina. Masu tsayen ɗaiɗai kuma suna iya iske mu a kowane irin branch da ke cikin Najeriya. A ko'ina akwai Rufaidah Yogurt. Rufaidah Yogurt ita kaɗai ce madara tilo wadda babu kamar ta a wannan ƙasa tamu. Kai dai ka tabbatar da cewa ka mallaki taka Rufaidah Yogurt da kai da iyalinka. Rufaidah Yogurt tana maganin abubuwa da yawa a cikin jiki, ƙarfin jiki, ƙara kuzari, nauyin jiki da sauran abubuwa da daban, da kuma ƙara lafiya a jikin yara ƙanana. Ka tabbatar da cewa ka mallaki Rufaidah Yogurt tare da iyalinka. Rufaidah Yogurt yanzu haka muna da branch ɗinmu a ko'ina, kuma muna da ta hanyar email ɗinmu idan kana buƙata, kuma muna da ta lambobin waya za mu iya kai muku a duk inda kuke so. Rufaidah Yogurt madara ce tilo wadda babu kamar ta a faɗin Najeriya. Ku dai ku tabbatar da cewa kun mallaki taku Rufaidah Yogurt. Rufaidah Yogurt farin cikin iyalina, farin cikin al'umma, kuma farin cikin 'yan Najeriya. Ku tabbatar da cewa kun mallaki taku Rufaidah Yogurt. Rufaidah Yogurt yanzu haka muna da wurare a sassa cikin Najeriya, wurare daban-daban. A duk inda ka zaga, a duk inda ka shiga, ba za ka rasa haɗuwa da branch ɗinmu ba. Muna godiya
da malkar fere yogurt. Good.